da lokaci zan dan yi wani tsokaci akan masu farci. Wani na cika na ce kwana a studio, hakan shi ne ya janyo idan da nake koyo da waka audio. Wai ba ta lokaci nake wahalar banza nake, nizantukan da suke akwai da shara suke, su manta rabu ke yi da mai da zafi sanyi. Ban fahimtaran za ya yi mun ɗaukaka ta yayi, sinai mummunar fata ita kau mahaifiyata da neman addu'arta, wallai ina ji da ita. Mahaifi na banya da shi ba, bai ce duka ka gani ba, ko ina zan sa gaba dogaro na jalla rabba. Mai riko da Habibullah soyayyar shi na da falala, albarkacinsa ya Allah ka warware da sun kulla. Sai duk mazaje na ni dai fata na alkhairi nake wa masu mun shari, ku je ku sake nazari mugunci bai kai labari. Sai duk mazaje ni ne arziki na mutane, maza da mata ne masoya kuna ina ne, don Allah ku yi hakuri na san za ku dau mari, ku sawa masu bari ku rinka masu uzuri. Watakila nan gaba za su daina min zamba, ba zan ki mu shirya ba, babu kyau a rinka gaba. Rayuwa ba ta da tabbas, mu dinga kallon gabas, waiwaye abokin ribas, ko me ka shuka za